ce kuma ka gwarzan mu makishin mu mai kaunin mu. Ka san wani abu kuwa? Sai ka faɗa. Wai ya magana shirin nan na ji kai min shiru ba. Ba magana sabugan nan. Mana. Ya kamata kawai a hirya a zuba. To ai da mun ni kullun a shirye nake. Ka san an kawo sabbin kaya. Haba kai da Allah. Ai ba a wasa. Allah kai. Allah wallahi suna ɗaki na a jira ajiye su. To ni kaina ya kamata da gidan ya kai da iya ne. Ka gane ko? Ma to a ga shi sabuga iya wuya. Saboda ka gane shirin dole sai an da yin shirya shi. Sai normal. Ko ba haka ba? Gaskiya ne. Ka san abun ne dole sai da shiri. Su ma da ne a gurin Allah ya wallahi da ina neman ku zan dan baku wata little advice wallahi akan abin da yake faruwa a garin Dawakin Kudu da Warawa. Kamata yayi a ce mu nutsu mu gane na asali, mu zabi wanda zai cece mu, zai taimake mu, ya taimaki iyayen mu, ya taimaki ƴan uwan mu, ya taimaki kasar Dawakin Kudu da Warawa a zaben 2023. To kai aboki na ganin kwa za mu laba. Wanda ya dace mu zaba shine Abba Jagaban Kwankwasiya, wanda tun kafin ya fito takarar ref na da garin Dawakin Kudu da Warawa yake taimakawa mana, yake taimakawa iyayenmu, yayi mana burtsatsi, ya taimakawa dalibai, yana raba littattafai. Shine nan wanda ya taimaka mana, ya taimakawa samari, ya taimakawa iyayenmu mata. Kai duk gaba ɗaya Dawakin Kudu da Warawa ba inda babu aikinsa tun kafin a ce ya fito harkar siyasa. Kai wannan mutumin aikin da yi ba zai lissafi ba. Kamata ya ce mu duba mu gani, mu zaɓi wanda zai cice mu, wanda zai fito da mu daga kangin da muke ciki a yanzu. To ya ake ciki ne? A duba maganar tasa. Ya kamata a duba. Kai dai kawai in ka yarda da ita ya ne kawai sai mu iya ni. Duk wanda zai taimaka wa iyayenku tun kafin ya fito saboda siyasa. Yau kuma aka ce yau gashi ya fito saboda siyasa. Ai kun ga ai mutum ne wanda zai kawo garin Dawakin Kudu da Warawa. Magana da mun zai taimake mu daina abin da muke tabbas kamar da ƙasa. Zai taimake ku, zai taimaka wa iyayenmu gashi. Shi sa da ranka da jahula. Shine wallahi. To mu kan mu gaskiya ya kamata a bi mu. Ya kamata a bi mu da daidai. Ni zuwa abin da muke za mu daina. To ba abin da nake gaya muku ba kenan. Shawarar da na so na baku tun farko za ku saurare ni. Na gaya muku cewa wannan Alhaji Abba Abubakar Allah laifin ka ne ba kai mana yadda zamu fahimta ba. To ba sai na ga muku ba jagaban matasan Dawakin Kudu shine wanda zai fitar da mu daga wannan sabgar da muke. Don farko na ga muku mu ajiye sabgan nan. Wai kana nufin matsalolin da ake ciki a Dawakin Kudu nan zai wani. Ai na ga muku ajiye sabgan nan ku idan ku saurare ni ya ne. Na ga muku shine kadai da yake taimaka duba fa gani fa tun kafin fa samu kafin ya hawo mulkin fa inda yake taimaka iyayen mu fa da yan uwan mu fa ka duba fa Dawakin Kudu da Warawa ayyukan sa fa sai ka ce shine wanda yake kan mulkin fa yanzu ba. Shi abin da nake so in ga muku kenan. Shi kadai ya kamata shine zai cire mu da wannan kanyin na muke. Da ban kai ma ba san a to ba na zo zan ga muku bane kuna yin mun wani ya ne ba ga ne ba mu san zamu ruga kawai sai al'amfana gobe ta Allah ce ga matashi na matasa gudakata muna jin a Dawakin Kudu da Warawa mun gaji da wannan mulkin kama kariyar da ake mana. Gaskiya mun gaji da wannan mulkin da ake mana na handama da babakere. Mu canji muke bukata. Amma ba za ta yiwu a ce mu a Dawakin Kudu ana mulki an manta da samari ba. An manta da samari. Kwantar da hankalinku. Allah ya kawo mana sauki. Allah ya dubi zuciyar mu ƴan garin Dawakin Kudu da Warawa, ya dubi irin halin da muke ciki na kunci. Allah ya kawo mana Alhaji Abubakar Abba Jagaba mai taimakon talaka. Wanda yake son talakawa, wanda yake son talakawa, wanda yake bai mata wanda yake bai mata jari su je su nemi kasuwanci. Haka muke so. Ayyukan Abba da yi tun kafin ya fito harkar siyasa, idan na ce lissafa muku zan yi wallahi sai mun kwana. Ya ba ɗalibai littattafai. Bohol unguwanni tun kafin ya fito harkar siyasa ya je ina yin su. Ya ji yayi mene kai in zan lissafa muku abin da yi wallahi sai mun kwana. Saboda haka ranar zabe ku tanadi ƙuri'un ku a matsayin mu matasa, mu tanadi ƙuri'an mu ajiye su a gefe guda. Ranar zabe mu fito mu kaɗawa Abba Abubakar Jagaban Kwankwasiya. Kuma sannan kar ku yadda da wani zai ba ku 200 naira 100 ya ce wani ya canza muku da
idan muka duba duk wanda yake jikinsa irin su na aiki irin su sarkin yaƙi Saddam duk wayannan mutanen kirki ne nan ya cancanta irin su Allah Shamsu dan Isa su koma da Hassan Uwa mu kan mu shaida ne abin da yake ga amma kuma kun yi wani kuskure guda da kun gaji amma ban ganku da jagula ba kuna san Abba Jagawa ban ganku da jagula ba kuna san Kwankwaso amma ban ganku da jagula ba wannan Jagawa ne duk inda zan tafi da jagula a kaina kuma da jagula a cikin jakata gobe ta Allah ne ga matashi na matasa ya salamu alaikum da waki warawa din nan ni ke yaban gwarzon mu jarumi mai kishin nan sa'ani na leka na hangi alkhairin nan kai mun gani yau mina bida ka zamo rini gobe ta Allah ce ga matashi na matasa na waki warawa kai mana kuma mun kalla ayyukan da kake mana duka yau sai talla mutane ta taro mutane gaba ɗaya shiga harkar siyasa nan amma sun zo sun ba mu kunya gaskiya ni dai tafiya inda ta siyasa ce na daina yin ta saboda yanzu sun zo sun sa an tattaro mata gaba ɗaya sun zo ba su cika alƙawarin da suka ɗauka ba ga irin su nan marasa amana ban gane kin daga gani zaki ce kin gansu na irin su marasa amana ai duk wanda yake gani da wannan jarhular Kano dawakin kudu ko warawa ko Najeriya gaba da dan amana ne jikan amana wanda ya san darajar jama'a wanda ya san darajar al'umma saboda haka ku mata a matsayin ku yan garin dawakin kudu da warawa ina janyo hankalinku akan cewa ku to ku bi tafiyan nan ta Abba Aminu Jagaban matasan Kwankwasiya wanda tun kafin ya ce zai fito harkar siyasa yake taimakawa mata ya ba su jari ya ba su tallafi taimaka mana mu matasa a garin dawakin kudu da warawa saboda haka ku kwantar da hankalinku ku rabu da wa'ancan yan je kana yi kan ku to mu tafiyar gaskiya ku to mu zaɓi wanda zai taimaka mana wanda ya san haƙƙin mu kuma sannan zan ja hankalin ku kuma tun dawakin ku da wara kada ku yadda wani dan siyasa ya zo ya baku naira 50 ko 100 ko 200 ya canza muku tunani ya siya ƙuri'a ku tsaya ku yi abin da shi ne zai kawo mana ci gaba ku zaɓi Abba Aminu Jagaba haka min alkawari za bani woman leader an sa na tattaro mata gaba ɗaya na kira wayan su shiru kwantar da hankalinki wannan tafiyan nan sabuwa ce nan tafiyan nan ta gari ce tafiyan nan ta kowa ce nan Alhaji Abba Aminu Jagaban Kwankwasiya shine nan zai kawo mana sauyi a garin dawakin kudu da warawa idan kuka duba duk mata gaba ɗaya ba sana'a mutuwa aure yayi yawa ga wanda muka zabe shi ba matsala wai Alhaji Abba Jagaba din Alhaji Abba Jagaba shine nan Jagaban Kwankwasiya na garin dawakin kudu da warawa saboda haka mu dan Alhaji Abba ne na haƙida mu sai mun yi iya bakin yi mu mun ga mun kawo sauyi insha Allah ka tabbatar muka zabe shi ba matsala ba matsala ku ne a baku jari ba a taimakawa mata a tallafawa mata saboda ku biyo mu daga nan har gidan Abba Jagaba a to inda zai taimaka mata